ka sa haladin lamari annabi kai ne za ka yi komai. Al'azali wani Allah kai ne al'abadi, kai ne wutiri Allah sarki ahadi. Ta'ala wandar sarki baka fidan ai mamadadi, ka karfafa ruhina Allah na san za ka yi komai. Riba ya ciki ruhi ke daukan lamari, ka sa haladin lamari annabi kai ne za ka yi komai. Akan ba mahimta ta jalla jalala almuhi, a wanga kasida ta zan yi wa sarki shawahayi. Me karfafa raunana ba a san ka cikin ra'ayi, a duba bukata ta Allah na san za ka yi komai. Allahumma salli ala man bi salatan da'imatan, Allah ya Rasulullah habibu ka sirrin ka'imatan, alai ashabu duka masu biyar sa'a da'imatan, kasa da muradina ummu batula abin faharin bai. Riba ya ciki ruhi ke daukan lamari, ka sa haladin lamari annabi kai ne za ka yi komai. Gani cikin ladabi zani mika ziyarata, a ƙara mun madadi shewo a kara jalalata, a tsarkake duk lamari shewo a kara fahimtata. Sirrin barhama mai diwani baba uban kowa. Kaka da maza baba shehu salisu jigora, sun bi ka suna ladabi ka musu sarkin ruhi. Me sha da rijalin uba ka zama bungon raunana, maula ya amin ladabi kar da a birni na yi garari. Riba ya ciki ruhi ke daukan lamari, ka sa haladin lamari annabi kai ne za ka yi. Na gaida murabina shehu Umar mai nasara, maddi bashalelan burhama mai kyautar masara. Halinka halimin ne mai yanayinka kamar bazara, ga yan bidan maula shehu a ƙara mun nasara nima. Salamu alamahi almuguni uban masana, salamu alama hadi karibu ka ce ka kayi sama. Wasu ale ka gani annabi kai ne tsanina, na sallama nafsi ga kai annabi kai ne za kai gata. Riba ya ciki ruhi ke daukan lamari,
san haladin lamari annabi kai ne za ka yi. Na rasa duk nutsuwa annabi gane cikin yanayi, wata bukata ce a ruhi na rasa ya zan yi. Kira ni ka sani in zo in warware sirri duk sanani, ka duba maraici na annabi kai ka zamo sanadin komai. Da kai Allahu yake annabi kowa zero ne, ka zarce harafi annabi na rasa ya kake ne, ka zarce wasani saman kadari wai ina kake ne. Rukuni ni ya Allah annabi kai ne za ka yi. Iri baya jiki ruhi ke daukan lamari, ka san haladin lamari annabi kai ne za ka yi. Mai na da raunar sarakai kai kuma ba haka ba, mai sanya gwani ladabi ka zarcewa ai gaba. Duk saurin yanayi san ka kadai masaka a gaba, ka tsarkaka duk lamari annabi kai ne mai komai. Mashar gidanka kadai suke sharafi, ya sirrin kula fa'o annabi ka isa kai ka tafi. San ka wulaya ce mai sanya wa maza sharafi, mai tutar shirya sai da a ƙara mun kashafi. Iri baya jiki ruhi ke daukan lamari, ka san haladin Aliyu jinin Zahra, karbi kasida ta ka haskaka baitin ta shahara. Don girman Zahra usirin baitin yayi ta gaba, mai raunin nan ne yan bije nau mai dafa'i shi ma. Baya jiki ruhi ke daukan lamari, ka san haladin lamari annabi kai ne za ka yi.